Kai kuɗi nake so fa, na gaji da rashin kuɗin nan. To bara mu ga yaya zan yi. Wajen boka za ni kawai, can zan samu abin da nake so. Kai ta baya za ka shigo. Faɗi me ke tafe da kai. Boka kuɗi nake so in yi, kuɗi da yawa ba kaɗan ba. Kamar nawa kake buƙata? Boka biliyoyin kuɗi fa nake buƙata, ina buƙatar kuɗi sosai. Ka ji ɗan shegiya, ku bil'adaman nan sai ku zo ku sa ai ta samu wahala. Ba ku san wahala muke yi sosai ba. Ran nan da aka sani neman 10,000 da ƙyar na samo ta, sai da na yi sati ban samu ba. Amma dai ba ku sani ba, ku zo ku yi ta faɗar son ranku. To ka ɓace daga nan ko kuma in maida ka ƙwaro yanzu ɗan shegiya. Wato ainihin ku saboda ku mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dole sabuwar ɗaukar.